Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na tarihin fitattun mutane a Najeriya. A yau mun zo muku da cikakken tarihin fitaccen ɗan kasuwan nan kuma ɗan siyasa wato injiniya Shamsuddin Bala Muhammad. Ku biyo mu a cikin wannan shiri don jin cikakken tarihinsa. Da fari, wane ne injiniya Shamsuddin Bala Muhammad? Injiniya Shamsuddin Bala Muhammad ɗan takarar sanatan Bauchi ta Kudu ne a ƙarƙashin jam'iyyar PDP kuma ɗan kasuwa mai bayar da gudumawa da kuma fafutukar tallafawa matasa a Najeriya, wanda aka fi sani da Shamo na kowa saboda ƙwazonsa, sauƙin kansa da kuma sadaukarwa ga al'umma. An haifi injiniya Shamsuddin Bala Muhammad ne a ranar 23 ga watan Janairu 1986 a tsohon ƙauyen Duguri da ke cikin ƙaramar hukumar Alƙaleri a jihar Bauchi. Ya taso ne cikin iyali mai daraja. Shi ɗa ne ga mai girma gwamnan jihar Bauchi wato Sanata Abdulkadir Muhammad. Sunan mahaifiyarsa Hajiya Aisha Bala Muhammad, mace mai mutunci da tausayi. Injiniya Shamsuddin Bala Muhammad ya fara neman karatun ilimi ne tun daga ƙuruciyarsa a jihar Bauchi, inda ya samu ingantaccen karatun ilimin addini da kuma na boko, wanda ya taimaka masa wajen gina halayensa da ɗabi'a na gari. Injiniya Shamsuddin Bala Muhammad ya fara karatun firamarinsa ne a jihar Bauchi, sannan ya kammala sakandirensa ne a Federal Government College da ke jihar Minna. Ya samu digirinsa na farko a Aerospace Engineering da Space Technology da ke National Aviation University, Kyiv da ke Ukraine. Bayan haka ya ƙara zurfafa iliminsa da digiri na biyu wato Master's Degree a Aviation Transport Management da ke Cranfield University, United Kingdom. Wannan neman ilimin da ya yi daga Najeriya, Ukraine da Birtaniya ya sa shi ya zamo ƙwararre mai hangen nesa da kuma basira wurin jagoranci da kuma hidimtawa al'umma. Bayan dawowarsa Najeriya ne Shamsuddin Bala Muhammad ya fara kasuwanci tare da Hamza Abba Ali, inda suka kafa Betros Nigeria Limited, wanda ya fara aiki da kayan sawa, daga bisani kuma ya faɗaɗa zuwa harkokin gini, kayan aiki, samar da ayyuka ga gwamnati da kuma kamfanoni masu zaman kansu. Har ila yau Injiniya Shamsuddin Bala Muhammad ya zama shugaba a Grand Bricks and Technology Limited, kamfanin da ya shahara wajen samar da kayan gine-gine na zamani da kuma ayyuka masu inganci. Jagorancinsa ya sa kamfanonin sun shahara, sun bunƙasa, kuma sun yi ƙaurin suna wajen ayyuka masu kyau da kuma kasuwanci. Injiniya Shamsuddin Bala Muhammad ya fara hidimtawa al'umma ne tun yana ɗalibi, inda yake biyan kuɗin makarantar wasu ɗaliban da ba su da ikon biya, kuma ya ci gaba da hidimtawa, inda ya kasance a matsayin darakta a Al-Muhibba Foundation, inda yake tallafawa ta ɓangaren ilimi, harkar lafiya, tallafi ga marayu da kuma samar da ayyukan yi ga matasa. Wannan aiki ya sa Shamsuddin Bala Muhammad ya zama jagora mai tausayi, wanda kowa ke ganin hakan a fiskan shi da kuma ayyukan shi na yau da kullum. Manya-manyan ayyukan da injiniya Shamsuddin Bala Muhammad ya yi: ya taɓa biyan kuɗin makarantar ɗalibai 20 a Bauchi Club a shekarar 2017. Ya samar da ayyukan yi da tallafawa matasa da iyalai masu yawa. Yana tallafawa marayu, matasa da marasa galihu ta hanyar Al-Muhibba Foundation. Injiniya Shamsuddin Bala Muhammad yana da aure, inda sunar matarsa Hajiya Aisha Abubakar Isa, sannan suna da yara har guda 4. Domin hidimtawarsa ga al'umma, Injiniya Shamsuddin Bala Muhammad, Duguri Emirate Council ta naɗa shi a matsayin ɗan galadiman Duguri da kuma cigarin Alƙaleri, wanda hakan ke nuna mutuncinsa da kuma girmamawansa ga al'umma. Injiniya Shamsuddin Bala Muhammad shine matashin jagora mai tasowa a jihar Bauchi, wanda hakan ya hada da kasuwancinsa, agaji da kuma tsagwaron tsantsan hidimtawa ga al'umma. A matsayinsa na Shamo na kowa, ya zama abin koyi ga matasa da kuma jama'a baki daya. Injiniya Shamsuddin Bala Muhammad an yi ittifaƙin cewa mai arziki ne, yana da arziki mai ɗimbin yawa, inda aka kiyasta arzikinsa
ya kai kimanin dala miliyan 10. Ku biyo mu a cikin wannan shiri don jin cikakken tarihin fitattun mutane a Najeriya. Idan kuna so a kawo muku tarihin wani ko wata, za ku iya rubuta mana a comment section. Mun gode. Daga Labaran Yau TV.